لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وما سكالو da sauraronmu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin mu na a faro daga tushe inda muke karatun littafin ahlari. Wannan shine karatu na uku. Karatu na farko da na biyu mun yi muƙaddima, abinda muka ce muƙaddima abinda mai ahlari ya kawo na abubuwan da ke wajaba ga baligi mai hankali da kuma abubuwan da ke haramta ga baligi mai hankali. Mun yi wa'annan a karatu biyu. Dama mun ce littafin ya kunshi abubuwa guda uku ne. Littafin ya kunshi wa'annan muƙaddima na abubuwan da ya kamata da musulmi ya kamata ya mu'amala da rayuwa, na abubuwan da ya wajaba yayi da abubuwan da ya haramta yayi. Sannan kashi na biyu tsarki, sannan kashi na uku sallah. To mun gama kashi na farko cikin karatu biyu, amma ba shi ke na ɗaya bisa uku littafi ba ne, shi ne mafi karanci ciki. Yanzu kuma za mu shiga nau'i na biyu wanda mai ahlari ya yi magana a kai, shi ne tsarki. Yanzu abinda za mu shiga abinda zai magana game da tsarki. Don haka a karancin na gaba daga yau za mu yi magana game da waɗanne ruwa ke tsarki. Tsarki shi kan ya kashi nawa, da tsarkin mai da tsarkin mai. Sannan waɗanne irin ruwa kai ake tsarki da su. Sannan me hukuncin in ka ga najasa a jikinka, me hukuncin in ka ga najasa a tufafinka, me hukuncin in ka yi sallah kana da najasa, me hukuncin in kana cikin sallah ka tuna najasa, ya ake alwala, me afarillai a alwala inda dole sai an kiyaye, me sunnoni, me mustahabbai, me hukuncin wanda ya manci abu kaza gaba kaza alwala sai daga baya ya tuna. Duk waɗannan hukunci suna ciki. Da ya ake taimama, ya ake wankan janaba, ya ake wankan haila, me janaba, me ke wajabta wanka, duk yana cikin abin da za mu karantawa insha Allah tabaraka wa ta'ala a karancin da za mu yi a nan gaba, kamar daga yau da kuma kila episodes ɗin da za su biyo ko kuma shirye-shiryen da za su biyo. Don haka a biyo mu a hankali. Yanzu yau ne zan fara karatun fiqh din. Abin da ya wuce baya mun karatun tarbiyya ne, abin da zai kusantar da mu da Allah da sauransu. Yanzu fiqhu tsarki, za ka yi tsarki, in tsarkin ka ya lalace ya za ka yi, in sallar ka ta lalace yau za mu fara karatun wannan. Mala ya ce faslun fi taharati, fasli ya zo ya muna bayani game da tsarki, abubuwan da suka shafi tsarki. Mala ya ce at-taharatu qismani, tsarki kala biyu ne, ya kasu kashi biyu. Ya kan ce ma tsarki ya kasu kashi nawa, suka ce ya kasu kashi biyu. Da wani taharatu hadathin wa taharatu khabathin, da tsarkin hadasi da tsarkin khabasi, guda biyu ne, da tsarkin hadathi da tsarkin khabathi. Me tsarkin hadathi, me tsarkin khabathi? Tsarkin hadathi shine tsarkin abin da yake samuwa na mutum, kamar tsarkin alwala, kamar tsarkin janaba, wanda janaba ta kama shi, kamar wankan haila, nifasi, wannan duk ana ce musu hadathi, abu ne wanda ya auku. Khabathi shine abin da yake fita daga jiki, kamar abin da yake fita daga jiki, kamar kuma abin da yake taba mutum. Misali abin da yake taba mutum na tufafi da tufafi da wurin tsarki da sauransu. Tayyib. Malam ya ce wala yasihul jami'u illa bil ma'i, dukkanin su tsarkin hadathi da na khabathi. Hadathi kamar da muka faɗi wanda yake samuwa, kamar wankan janaba, kamar wankan haila, kamar wankan khabathi kuma wanda yake taba jiki ko tufa ko kuma ko wurin sallah. Wa'annan dukkanin su ba a yin su. Wala yasihul jami'u illa bil ma'i, dukkanin wannan tsarki baya inganta sai da ruwa, watan da ruwa ke tsarki. In ka samu wani abu da ba ruwa ba ka yi tsarki da shi, to tsarkin bai yi ba. Watan ba a shafewa a wanke a shafe. Misali in wata najasa ce, misali in ko kuma kai birgima a jikinka maimakon wanka. Amma in taimama ce duk zai zo yi muna bayani. Amma dai tsarki ne a gusar da najasa, wannan bai inganta sai da ruwa. At-tahiri, ruwa mai tsarki, al-mutahhiri, mai tsarkakewa. Don haka yanzu muna da ruwa kala uku, haka yake a mazhabin malikiya. Muna da ruwa at-tahir, muna da al-mutahhir, muna da najis. Ruwa al-mutahhir shine at-tahirul mutahhir, mai tsarki mai tsarkakewa, shine wanda ana iya alwala da shi, ana iya wankan janaba da shi, ana iya wankan haila da shi, ana iya tafiyar da khabathi da shi. Duk wa'annan ana iya tafiyar da su. Ana iya tafiyar da kazanta a jiki, a wanke tufafi in ya samu, a wanke shimfiɗa sallah in ta samu, a wanke jiki in ya samu wannan kazantar.
wannan dukkanin shi wannan ruwa ka yi. Akwai kalar ruwa na biyu shine at-tahir mai tsarki wanda baya tsarkakewa. Idan ruwanka zuma ta fada ciki, misali zai zo yi muna bayanin wa'annan abubuwan, idan ruwan zuma ta fada ciki mai tsarki ne amma bai tsarkakewa inda malikiya, don sai dai ka sa dawo ciki ka yi fura saboda zuma ya fada ciki. In ruwanka turare ya fada ciki ko sabulu sai dai ka yi wanka, mai tsarki ne ko ya taba ka ba matsala, amma dai ba za ka tsarkake da shi ba za ka yi alwala ba, ba za ka yi wankan janaba ba za ka wanke najisa in ta same ka ba. Tayyib, malam yace wa huwa alladhi lam yataghayyar, shine wanda bai canza ba, lam yataghayyar launuhu, launi ne bai canza ba, kala ta in ka diba kalar ruwa ne, aw ta'amuhu ko ɗanɗano ne in ka ɗanɗana shi ɗanɗanon ruwa ne, aw ra'ihatuhu ko wari ne bai canza ba. Kakku tuna muna karatun wannan ne a mazhaban malikiya, don haka ne kuma shine faruwa daga tushe. Wata ran kakka ji an tamban fatawa a wani waje na kafa hujja da wani hadisi ka ji kamar ya kwance wannan karatun, ba haka bane. Menene ni ma lokacin da ina karatu wannan littafin bakin abin da sani kenan, in ka ƙara ba gaba kila zaka san wani abu da ya sha bamban da wannan, ko kuma wani abu da zaka ƙara samun ƙarin bayani da wuce nan. Don haka ba daidai bane karatu mutum na primary a karatun university cewa ai karatu ne shine daidai, a'a mataki ne karatu. Akwai abin da kaka fara sani sai ka tsaya nan. Duk wanda ya san wancan ya san wannan, misali in ka ji an tambanna cewa ruwa sun kasu kashi biyu da at-tahir da najis, duk ruwan da yake tahir mutahhir ne, a najis ko ka ji na faɗi wannan wani karatu ne, advance karatu ne, amma ni ma sadda ina karatun nan nun wannan ne fara sani, da ni tafi sai ni kai inda na gane bambancin wannan da wannan. Don haka yanzu a faro daga tushe muke, don haka wannan shi ya kamata ka sani. Ruwa sun kasu kashi uku, akwai najis, ruwa mai najasa, wanda fitsari ya fada, wanda bauli ya fada, ruwan da jini ya fada, wannan ruwa mai najasa ne, baya halatta a sha, baya halatta a yi wankan jin daɗi, baya halatta a wanke tufafi, baya halatta a yi komai da shi, baya halatta a yi gini da shi. Ka ce wannan ruwa ai mai fitsari to bai a sa cikin gini a yi, baya halatta. Ruwa mai najasa, jini ya fada cikin ruwa, jinin haila ya fada cikin ruwa, ko bauli ya fada, ko bayan gari ya fada, baya halatta a hada shi a gina gida, ba a yi. Ba halatta a yi wankan jin daɗi da shi, ba a yi. Ba halatta a sha shi, ba a yi. Akwai at-tahir, ruwa mai tsarki, shine wanda abu mai tsarki ya fada ciki, kamar ruwan da turare ya fada. Turare abu mai tsarki ne, ba a alwala da shi amma ana wanka da shi saboda turare ne, suka fito kana kamshi. Da sabulu ya fada cikin ruwa, ba a alwala da shi ba a wanka da shi, amma za a ɗauka a yi wanka sai ya ƙara wanke maka dauɗa, kuma ana iya wanke tufafi da shi tunda sabulu ya fada. Zuma ya fada cikin ruwa, ba a alwala da shi, ba a alwala da shi, ba a wankan janaba da shi, ba a wankan haila shi, ba a wanke najasa da shi tunda akwai ina da zuma, amma kuma za a iya dama dawo a dama fura, ko kuma za a iya yin zoɓo da shi ko wani abu da ake so a sha, don mai tsarki ne yana halatta a yi amfani da shi. Siminti ya fada cikin ruwa, baya halatta a yi wankan janaba ko wankan haila, amma yana hada sai a sa cikin gini tunda ai dama siminti ya fada ciki kuma dama ginin ne za a yi. Ina fatan mun fahimci wannan. Haka ruwa sun kasu, akwai kashi na uku shine al-mutahhir, shi mai tsarki ne mai tsarkakewa wanda duk wannan bai fada ciki ba. Wannan shine mai ahlar yake so ya maka bayani cewa ruwa wanda ake tsarki da shi shine wanda yake at-tahir al-mutahhir, mai tsarki shi akan shi kuma mai tsarkakewa. Wa huwa alladhi lam yataghayyar launuhu, ya ake a gane mai tsarki da tsarkakewa shine wanda ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ba su canza ba. Lam yataghayyar launuhu, launi ne bai canza ba. In ka diba zaka ce ruwa ne wannan, ga kwata kowa ya ga ruwa ne. Aw ta'amuhu, kuma ɗanɗano ne bai canza ba. In ka sha ka ji zuma to yanzu ka san zuma ta fada, ka gane. In ka diba ka ga ya lalace yayi kalar madara ka san madara ya fada ciki, ko milo ya fada ciki, sai dai a yi shayi tunda milo ya fada. A'a, da ka ji zaki zuma ce, ka gane zuma ce ciki, to yanzu abin nan ɗanɗano ne ya canza. Aw ra'ihatu, ko wari ne, kowa ya san warin ruwa normal, ruwa bai da wari. Ko da ka zo ka diba sai ka ji ƙarshen turare, sai ka ji ƙarshen sabulu, to yanzu ka san ya canza kenan, ƙamshi ne ya canza. Don haka me za a yi da shi? Sai a yi abin da ya kamata na yau da kullum, amma ba a tsarki da shi. Sai ya ce wannan bai canza bi ma yufariquhu galiban, da abin da ke rabuwa da ruwan ga galibi. Wata launi ne bai canza ba, wanda abin da yau da gobe kowa ya san wannan ba haɗe yake da ruwa ba. Sai ya ce ka zaiti, kamar mai in ya fada cikin ruwa sai dai a yi miya. Kowa ya san mai daban ruwa daban, saboda mai yana ga galibi ruwa ba su haɗuwa da mai.
in ka ga mai cikin ruwa to sa shi aka yi ɗaya ya fada ciki ko ruwa ya fada cikin mai ko mai ya fada ruwa. Amma za ka je teku ka ga ruwa ba su da mai, da za a gina rijiya yau a ɗebo ruwa ba su da mai, da za a yi ruwan sama ba su da mai. Don haka idan mai ya fada an san ga galibi mai baya haduwa da ruwa, ba haɗi suke ba a taɓa ganin inda mai ke duk kaga ɗaya ya shiga cikin ɗaya. Don haka in ka ga mai cikin ruwa yanzu ya tashi da zama ruwa mai tsarkakewa. Ya ce wasamni da man dabbobi, irin wancan mai an ce azait yana nufin kamar man da aka kamar man zaitun, kamar man wani abu da aka tatso daga itace. Asamni kuma man dabbobi kamar kice kamar yanarki. Waddasami ana fassara dasami da romuwa, amma dasam shi ma dai duk ɗaya ne. Addasam shi ma kitse ne, don shi koyo madara sai ka ga an rubuta low fat qalilud dasam, ko ga rubuta full fat sai a rubuta kamilud dasami. Irin madarori na da ake so a kasashen larabawa za ga yogurt babba, in ka ga an rubuta low fat za ga rubuta da larabci qalilud dasami, ayi amfani da wannan kalimat. Watan fat irin na kitse na abin da ke sa irin nan shi ake ce ma addasam. To shi ma baka ganin shi normally tare da ruwa, daban-daban suke. Sai ya ce kullihi dukkanin wannan walwazahi da kazantar dabbobi. Akwai in ka ga ruwa da gashin rago da yayi baki-baki, ko kashin rago ko dauda irin wanda ke gani ga rago ko tumaki, irin wannan ka san bata haɗu da ruwa ba. Yayin ruwa daga sama baka ganin su da wannan, in ka je teku baka ganin su da wannan. Wasabuni da sabulu baka ganin ruwa da sabulu. Ruwa ba su haɗuwa da, in ka ga ruwan sama ba su da sabulu, ruwan teku ba su da sabulu. Ka ga ruwa masu sabulu to galibi ruwa ba su haɗuwa da sabulu, in ka gansu to wani ya fada, ko sabulun ya fada ko ruwan suka fada. Wal wasakhi da kazanta kowace iri ce, dauda, kaga wani abu da yake na dauda ya fada cikin ruwa, shi ma dukkanin shi haɗuwa yayi. Wani hauhi da abin da ya kama da shi, wannan misalai ɗaya ya faɗi. To amma akwai wani abu da shi an san yana haɗuwa da ruwa. Misali yace wala ba asabit turabi, babu laifi don ruwa an ga sun yi kalar ƙasa. Ruwa saboda ruwa suna haɗuwa da ƙasa, in gani rijiya zaka gani, ruwan teku a ƙasa suke, yayin ruwan sama a ƙasa suke kwantawa. Don haka ya ɗebo ruwa aka ga sun yi kalar ƙasa, babu matsala, ana amfani da su, masu tsarki ne, masu tsarkakewa ne. Ba ca ba alwala da su saboda ga ƙasa nan cikin ruwa, ko ruwan nan fa ƙasa. Misali a aji jiran ruwa sai wani yaro ya ɗauko ƙasa cike da bokiti sai ya zuba, ruwan suna alwala. Saboda ƙasa ai ko ba a zuba ba ai ruwa in dai ba na sama bane, duk inda ka ga ruwa suna da alaka da ƙasa, in dai ba na sama bane. In dai ruwan teku ne to amma teku da ƙasa ne, kana gama da ƙasa sun ka haɗu. In ruwan rijiya ne ƙasa aka gina bisa ƙasan suke, ruwan teku ma bisa ƙasan suke. In ruwan sama ne suka kwanta bisa ƙasa suke. Don haka babu matsala, ana amfani da ƙasa. Duk da ƙasa ta fada cikin ruwa, ka aji buta kaza ka alwala, sai wani yaro ya rarraho ya cika hannu ne da ƙasa sai ya zuba cikin butar ruwa, suna alwala saboda ruwan haka suke. Wal hama'i ko ruwan kanwa, ƙasar kanwa, sai kasance cewa ko da ka zo aka ɗeba ruwan sai ka ji alamun kanwa, ko da ka ji alamun kanwa ashe inda aka gino rijiyan ne kanwa take. Watan ƙasan ana gina rijiya an kai ga yin kanwa, to babu matsala, ana amfani da ruwa. Akwai waɗanda duk duniya irin wannan ruwan kawai gare su, haka ba a ce musu sun je wani ƙasa sun kawo ruwa. Ƙasa ta danganta, wata ƙasa in ka tafi ƙasa to za ka ga ruwan kanwa. Walmi ya ce, sai ya ce wasabhati ko ruwan gishiri, ƙasar gishiri. Wata ƙasa gishiri gare ta, da haka da an tona an kai ƙasa aka ɗebo ruwa za ka ji gishiri, kamar Saudi Arabia. Saudi Arabia dukkan ruwan honho gishiri gare su, saboda duk ruwan su gishiri gare su. Da haka ruwan honho ba su shawo a Saudi Arabia. Za ka ga an wuce da mota na cewa ma'un salihun lishirbi ko miyahun salihun lishirbi, ruwan sha su daban ne, sai an musu wani treatment. Amma da za a gina rijiya yanzu a Saudi Arabia a ɗebo ruwan ba su shawuwa, saboda me? Saboda gishiri gare su. To amma waɗannan ruwa suna alwala, suna alwala. Ai gishirin can yake ƙasa, shi ma gishiri ƙasa aka tono shi, kanwa ƙasa aka tono ta, gishiri ƙasa aka tono shi. Don haka duk nau'i ɗaya ne, ruwa ma ƙasa aka tono su, don haka duk tare suke. Wal ajuri ko kuma ƙasa, an ɗebo ruwa sai gansu jajaja. Yanzu irin ka buɗe famfo wata rana irin ƙasashen da ba a ci gaba, wuraren da ba a ci gaba ba, wata ka buɗe famfo sai famfo su so da wasu ruwa, in ka gani ka aza kamar kunun zaki ne, amma ba wani abu ne aka zuba musu ba. Nau'in ƙasar da ruwan suka biyo ne, haka ƙasar ne. Dama in ka ga ruwan famfo sun yi kalkalkal to wani treatment aka samu su. Yanzu misali a Ingila ruwan famfon su kamar ruwan kwalba ne,
da ka sha wasu ruwan wata kwalba a wata ƙasa da ba su ci gaba ga ka buɗe hannu ka sha ruwa a Ingila su sun ci gaban da ruwan famfon su a well treated. Na taɓa zuwa University of London aka kawo ruwan kwalba ni shiga toilet inda ake alwala zan yi alwala sai wani babban professor ya zo da kwalba ta ɗibe ruwa ga hannu sai ce waɗannan ruwan fa su ne ake sai san muku a kwalba ana cewa Senate Building Water a University of London saboda girmanta a gefen ina ce Senate Building kuwa sai Senate Building a University famfunan toilet ake shiga a cika gora a cika wannan inji wannan professor yace wannan ruwan su ne ake san muku waje cikin kwalba ana ce muku Senate Building daga Senate Building in University of London aka zo da wannan ruwan saboda me saboda treatment din da suke sa ma chemical suke su treating ya kai su ruwan su da ka sha ruwan gora da ka bude honho ka sha duk test din su daya an yi treating din su to amma ko kasashen da ba su ci gaba ba irin nan wajen mu watan zaka bude honho ka ruwa suna zuwa laka jajajajajaja watan kayan ba su ishe su ba gishiri da ake sawa gishiri miya bata ji waye ba dan bube shi dan bube ji miya ba kai chemical din ba su isa wanda haka Allah ku ya dauki ba su laka kafin na kware su taho kafin chemical din ya jiya to wayannan masu laka ana ruwa da su ana alwala da shi ne a jori ruwa mai wana uhi da abin da ya kama da shi don haka sai muka fahimci cewa abubuwan da ke haduwa da ruwa kala biyu ne akwai abinda a galibi bai da alaka da ruwa kamar mai kamar kitse kamar romuwa kamar sabulu kamar turare irin waɗannan in mun gansu cikin ruwa inda malikiya ba su alwala dama ina maimaita inda malikiya kakkaji wani waje na ji na yi wani fatawa da abin da ya sa amma wannan kowa da shi yake farawa in ka kai dama kai ba wannan karatun kai fatawa kake ba kai karatun ka yin ibada kake in ka yi da wannan tayi ibada ka tayi daidai babu mutum guda da yake inkarin ibada ga tayi in ka yi da ɗaya daga cikin fahimtar malamai don haka wannan a mazhabin malikiya haka yake ana halari cewa in ka ga ruwa da irin wannan ba sa alwala ba sa wanka ba sa komi to an ka ga ruwa sun haɗu da wani abu da yake nau'in ruwa ne ka ɗebo ka ji kanwa inda aka gine su ne kanwa ka gansu da ƙasa inda aka gine su na rijiya haka yake da ƙasa ka ga ruwa da gishiri inda aka gine su ne haka suke da gishiri ka ga ruwa da jajajajaja haka nau'in ƙasar wurin ce da haka ruwan ja za su zo a ƙasa ce malam ya ce duk wannan yayi haka yanzu mun gama maka da maganar ruwa a mazhabin malikiya yanzu an gama ruwa yan tambaye ka yanzu duk inda aka ta shiga cikin mana bayanin ruwa don Allah wani muke tsaki wani ba mu tsaki suka ce ai ruwa sun kasu kashe uku akwai ruwa masu najasa su ne wanda kashi ko fitsari ko jinin haila ko wani abu na najasa ya shiga cikin ruwa to wannan ko in ce bai in ce jini tunda malikiya muke gaba ko jini in ya shiga cikin ruwa sai ka ce waɗannan masu najasa ne waɗannan baya halatta a yi tsarki da su baya halatta a sha baya halatta a abinci baya halatta a yi gini baya halatta a yi duk mu'amala yau da kullun da su saboda najasa ita haramun ce taba ta kusantarta da wani mu'amala ko a gini ne ba a sa a gina da ita saboda gina za a buƙaci a taba ta ba a mu'amala da najasa ruwa na biyu suka ce masu tsarki su ne wanda suka haɗu da abu mai tsarki da wanda suka haɗu da mai ko wanda suka haɗu da sabulu ko turare ko zuma sai a yi abin da ya kamata da su na uku kuma wayanda ba su haɗu da komai ba launin su bai canza ba ɗanɗanon su bai canza ba warin su bai canza ba sai ka ce to amma fa abin da kai haɗuwa da ruwa wanda ke sa su canza kala biyu ne akwai wani abu da galibi bai da alaka da ruwa kamar mai kamar turare kamar sabulu kamar kice kamar miya to yana ya shiga cikin ruwa to ruwan ba su awalla ba su tsarki amma akwai wani abu da shi nau'in ruwan ne kamar in ka ji ruwa mai alamun karmata ko ruwa da alamun gishiri ruwa da ɗanɗanon irin waɗannan abubuwan da yake nau'in ruwa ne da ƙasa suna warin ƙasa ko suna warin wannan ana amfani da su shikenan ka gama da ruwa yanzu mun gama yanzu kai ka san hukuncin ruwa kai yanzu ruwa ba za su baka iskali ba in ka zo alwala saboda ka iya wannan fasalin ayyib sai mu je fasali na gaba sai ce fasali yanzu zai maka magana yadda ake wanke najasa yanzu zai maka magana cewa in najasa ta same ka sai ce idza ta'ayyanatin najasatu gusila mahalluha idan najasa ta ayyana aka gane ta za a wanke inda take yaro ne zo ya maka fitsari kaga ga inda fitsarin ya haɗu a wandonka ba sai ka wanke wandonka duka ba sai ka ce yaro na ya min fitsari sai ka wanke wandonka kai ne ka je fitsari sai fitsari ya taɓe wandonka kaga inda ya taɓe wandonka shikenan sai ka wanke tafi kashi ya taɓe wandonka kaga inda kashi ya taɓa sai a wanke kai ne jini ya taɓe wandonka kaga inda jini ya taɓa ko wandonka ko zanenki ko waye shine a wanke idza ta'ayyanatin najasatu idan aka ga ainin najasa aka ga inda take
gusila mahalluha sai a wanke bagirinta inda take. Sai ya ce wa inil tabasat idan ta wawwatsu gusila thawbu kulluhu sai a wanke dukkan tufafi. Yaro ne yayi maka fitsari na tafiya sai duk ya lalata miki zani, nan digo can digo can digo can digo can digo, to yanzu ba a cewa abi wannan digo ya wawwatsu, wani digo ya bushe nan, wani digo ya bushe nan, wani digo biyu ya bushe. Irin fitsari ya taɓi tufafi nan take yake binewa, ka san ya wawwatsu, to duk tufafi sai an wanki. Don haka yanzu hukunci guda biyu, idan najasa ta samu tufafinka, ko da ka diba ka ga mazi a tufafinka najasa ne, ko da ka diba ka ga fitsari a tufafinka, ko da ka diba ka ga kashi a tufafinka, ko da ka diba ka ga jini a tufafinka, to inda ka gane shi nan za ka wankewa sai ka yi sallah da sauran tufafinka. Ba a ce ai yaro ya mai tuwayi na tsari sai na wanke duka, in ka wanke duka ba matsala ba ne, amma abinda an wajibi dole shine ka wanke wannan mahallin. To amma idan ta watsu, yaro ne yana yin fitsari fa yayi ma fitsari ta ko ina, ko kuma watsu ma najasa aka yi duk ta same ka ko ina, ta same ka ga hannu ga kafa, to hukunci duk sai an wanke tufafi, ba su sallah. Sai malam ya ce wa man shakka fi isabatin najasati nadaha, duk wanda ya yi shakka najasa ta same ko bata same ba ya yayyafe. Kana fitowa yaro na fitsari ka jaye, fitsari nan ya samu ko bai samu ba sai ka yayyafe. Wannan abin ko ya samu najasa ko bai samu ba, na san wannan zanin wanki ne aje shi, amma yaron nan tahowa yake yana ta wasa wurin nan, kaga yawa carpet din can fitsari, naga yawa carpet din can fitsari, kaga yawa dan kwali na fitsari, to wannan zanin ya bai fitsari ko bai mai fitsari ba, ni fa ban sani ba. To sai mai halar yace nadaha, sai ka ki dai kurwa sai ki yayyafa, sai kai maka ɗaukar ruwa ka yayyafa, shikenan an wuce wuri, shikenan waswasi da tunaninka na cewa yayi bai yi ba shikenan. Yaron nan yake kar yawa zane na fitsari, yawa wando na fitsari, yawa riga na fitsari, to amma ga darduma sallah nan ya fitsarin nan yayi mata ko bai yi mata ba, ya kai gare sai ya yayyafa, shikenan an gama, shikenan da ka yayyafa ruwa an gama. Sai ce wa in asabahu shay'un shakka fi najasatihi fala nadaha alaihi, in wani abu ya same ka da kake shakkar najasa ta yi, to ba sai ka yayyafi ba. Ɗazu mun ce in kana shakkar ya samu ko bai samu ba sai ka yayyafi. Yanzu kuma ka tabbata abu ya watso maka, amma najasa ne ko ba najasa bane shi kake shakka, to ba sai ka yayyafi ba. Misalin wannan mafi yawa malaman malikiya kwata ake nufi wannan. Kana zuwa kawai sai kwata ta yi ma balci fa, wani ya shiga cikin kwata da mota ta yi, sai mota ta yi ma fa a kila mabera kake, kana biya yamma bera ba ka tisari, sai ka tuka sai rigar ka sai ya watsa maka ruwa, ko arkilla kake sabuwa unguwar mu, Allah ya sa a gyara muna unguwar mu, ayi muna gotoci kamar sauran yadda aka yi gefen gidan unguwai. To ala kulli halin dai sai ruwa suka baltsamma, ai za a killa kake wajen masallaci ya gwandu din nan wajen shigowa irin waje, sai ruwa suka baltsamma duk sun yi baki, kana shakkun najasa ne ko ba najasa bane, to ba sai ka yi yayyafi ba. Mutane su gane yanzu, abinda yawa da mutane ba su gane ba, sai su aza kwata najasa ne, kwatami ba najasa bane. Kwatami shine ruwan da ya taru yayi baki, wani ruwan wanke ne ba najasa bane, ko ruwan wanke fitsari ne, ko ruwan da aka yi tsaki da fitsari ne, ruwan alwala ne, ruwan da ake wanke ruwan da aka yi wanki ne yake taruwa ya fito, duk wannan ba najasa bane. Ko ruwan da aka yi tsarkin fitsari da shi, in ruwan ya fi fitsarin yawa aka yi tsarki, to ba ya tashi da najasa. Ruwan wanki shida ma ba najasa bane, ruwan wanki ba najasa bane, ruwan wanke hannu ba najasa bane. To in wannan ruwa suka taru sai su zan kwatami, sai su yi baki su yi wari, ba najasa bane. Don haka amma dai ba tsafta bane ka bari su same ka ko wani abu. So in ruwan suka same ka kawai kana zuwa aka baltsawa mota ta ko mashin ko wani abu, sai ruwa suka yi balci suka faɗo ba, ko kana fitowa wani gida an gama wanki aka watsa ruwa, najasa ne ko ba najasa ba ne, wannan ruwan baka sani ba, gai sun same ka, to ba sai ka yayyafi ba, kawai ka je ka ci gaba da harkokinka. Ya ka mu kiyaye yanzu matsalar guda biyu ce, najasa ce wannan ka tabbata najasa ce, sai kana shakka ta samu ko ba same ka ba. Fitsari ne aka watso, yanzu kana ganin ya samu rigarka ko bai samu rigarka ba, sai mai halar yace sai ka yayyafi. Carpet ne ka aje, yaro ya zo ya fitsari a kujera, yaro ya zo ya fitsari a zani, yaro ya fitsari kana carpet din da baka ga fitsari ba kai, amma kana shakka cewa shin wai ya same shi ko bai same shi ba, sai ka yayyafi. To mun gama da wannan. Na biyu, abu ne ya same ka tabbas shi yanzu an watsa ma ruwan ga su a jikinka, amma kai baka san najasa bane ko ba najasa bane. Najasa shine ruwan fitsari ne, jini ne,
bayan gari ne a kai dai kawai an samu amma dai kai baka gani najasa ba amma dai kai ruwa ne kai wani abu ne ya same ka yana najasa ko bai najasa to ba sai ka yayyafi ba wani abu ne aka kawo daga nesa misali masu cewa giya najasa ne misali sai kasance an kawo wani juice kai wallahi baka san shi ba ka kisha ne don wallahi baka san ko giya bace zai yi giya ne sai juice ya tabe ka to ba sai ka yayyafi ba saboda baka tabbacin giya ne kawai kana shakka giya ne sai malam yace wa man tazakkara najasata wa huwa fi salati duk wanda ya tuna najasa yana cikin sallah kana cikin sallah sai ka tuna tufafinka ta guwa ka dazo yaron ka ya maka fitsari dan kuma ka dazo fitsari ya same ta wandonka zaninki dazo an yi mai fitsari zaninki yana da jini kana cikin sallah sai yace man tazakkara idan ta fitsari qata'a to ka yanke sallarka illa an ya khafa khurujal waqti wata yanke sallah ce sai in ji tsoron fitar lokaci in ka ji tsoron cewa to in ni ce fa in yanke sallah ga in koma yawa wata lokacin sallah nan zai fita sallar asuba ce ko da ka falka rana ta yi kusa fitowa kai sauri kai alwala ka kabbarta sallah kana Allah Allah ka rana ta fito sai ka tuna ai wallahi wandon ka ma yana da fitsari me ahlar yace ka ci gaba da sallarka in ka ji tsoron lokaci ya wuce amma sallar asuba ce kana cikin jami'i an kabbarta ana cikin yi sai ka tuno wandon ka yana da fitsari to sai ce sai ka yanke sallah sai ka je ka wanke ka zo ka yi dama akwai lokaci in muka zo dama mun ce in mun gama nan zamu zo sifatu salati in mun zo sifatu salati zamu ji wani hadisi daban amma dai yanzu wannan shine karatun kamar yadda ni alƙawari wannan ina so a fahimci menene cikin ahlari ta kwana sannan zamu yi gaba tayyib sai mala yace illa an ya khafa khurujal waqti sai ya ji tsoron fitar lokaci sai ce wa man salla biha nasiyan duk wanda ya salla da najasa ya manta ko da ya gama sallah sai ya tuna ashe riga ta ɗazu wallahi tana da fitsari ashe wandona yana da fitsari ashe kafet ɗin da ni sallah yana da fitsari wa tadhakkara ba'da salami ya tuna bayan ya sallame a fil waqti ya mai da sallah cikin lokaci wace akwai lokaci ya mai suwa in sallar asuba ce sai da azhar da sallah sai ya tuna wandona da ni sallah da shi ɗazu ashe yana da jissa shikenan sallar ka ta ba sai ka maimaita ba amma kafin rana ta fito ne lokaci ya fito sai ka tuna cewa wandon ka na da jissa sai ka je ka maimaita sallah ina fata mun fahimci wannan to mun gama da wannan sai mu shiga farillan alwala yanzu mun gama da najasa mun gama da ruwa yanzu mun san ruwa hukuncin su mun san kuma najasa ita ma hukuncinta yanzu sai mu shiga alwala malace faslun wannan fasali fara'idul wudu'i sab'un farillan alwala guda bakwai ne alwala dole sai an kula da abubuwa guda bakwai su ne don dole in babu ɗaya cikin su baka yi alwala ba na farko anniyatu niyya bagirin ta zuciya shine kawai abinda an niyya kamar da shaka bakar gumi ke fassara niyya da gangan kawai yanzu da gangan kai yi abu shine niyya watan ba kana bacci wani zo ma alwala ba baka sani ba ko da ka tashi da gangan kawai ka ce ina buta don Allah wani samu muna ruwa a zo to ka san abin da kai ka san in ka wanke hannu ka baban ka za ka wanke ba ka san ka wanke hannunka kukurar baki za ka yi ka shaka ruwa watan da gangan kai shine niyya ka halitta alwala ce za ka yi don ka kai shakka wani sai ya gama alwala ya ce bai niyya ba kowa duk wanda ka ga alwala ya yi niyya abinda da yake nufi ya kasance da gangan ne da gangan abinda a bambanci niyya sai kasance ba da gangan kai ba ko kawai kaga wani na yi baka sani ba misali baka san kai baka taba ganin alwala ba sai kaga wani ya zauna yana wanke hannu ne sai ka ce bai kai koyo ne ka wanke hannu ka gama har kafa baka da alwala saboda baka yi niyya ba kana bacci wani ya zo ya wanke maka duk gaba alwala ko da ka falka ya aka yi ya ce ai kana da alwala ce baka da Allah saboda baka yi niyya ba na farko dole sai ka yi niyya bagiranta shine zuciya akwai labarin da baka lokacin muna karatu 40 hadith Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ban labari yace ma wani malam janaba ta kama ni ne mai ruwa ban samu ba sai ni je gulbi sai ni yi wanka sai da ni fito sai ni tuno ban yi niyya ba akwai wanka na sai malam yace babu wankan ka yace saboda me yace saboda mahaukaci kake yace janaba ta kama ka san akwai wanka ga kanka ka nemi ruwa baka samu baka je gulbi kai wanka kace baka yi niyya ba to me an niyya shine tunda kan nemi ruwa ka san akwai wanka akan ka nemi ruwa baka samu ba ka san okay gulbi akwai ruwa ka je gulbi ka ce to an ka shiga kai wanka don kana janaba shi ake ce maniya watan ka san abin da kake ka san da gangan kai a karatun mu wannan na faru daga tushe na 40 hadis mun yi bayanin niyya ta kasu kashi biyu akwai ikhlasi akwai wannan yanzu in har nace muku in malaman fiqh suka yi niyya suka ce niyya suna nufin karaman niyya wannan tace karaman niyya wanda ke bambance tsakanin al'ada da ibada to da haka niyya wajibi ce alwala na biyu wa gaslul wajhi da wanke fuska shi ma wajibi ne sai an wanke fuska kuma
daga kunne zuwa kunne, daga matsirar gashi zuwa haɓa, wannan shi ake ce ma fuska. Wa gaslul yadaini ila al-mirfaqaini, da wanke hannaye zuwa gwiwa hannu, dole zuwa gwiwa hannu sai ta shiga ciki daga nan. Don haka masu wankewa sai a wanke nan, bai in yi misali. Masu wankewa sai a zo wajen alwala sai mutum ya wanke nan ɗai ya tsaya nan bai shiga ba, babu alwallar shi. Duk wanda ya alwala ta tsaya nan kawai in hannu ba a kula, sai nan ya shiga gaba ɗai sai ya shiga, shine ilal mirfaqaini zuwa ga gwiwoyin hannu. Wa maswar ra'asi, da shafar kai shafa ta tafiya ake nufi. Shafa kun ga kai ana tafiya da hannu a dawo da shi, to tafiyar shafa wajibi ne a farilla ne inda malikiya. Nawa muka faɗi kenan? Niyya, wanke fuska, wanke hannaye, shafar kai, mun faɗi guda 4 kenan ko? Ayi. Na biyar, wa gaslul rijlaini, da wanke kafafu ilal kabaini zuwa ga idon sawu, wanke kafa zuwa idon sawu na kafa, wannan shine idon sawu, inda ba a son mumini ya sa tufafi ya kai nan. Haramun ne mumini ya sa tufafi ya kai nan. Daka wanda ya sa tufafi ba a rufe wajen alwala. Sai in kaga wani yaro sai ka ce wala kai alwala, an ce wa gaslul rijlaini ilal kabaini, dole za a wanke kafa zuwa kabaini, kuma annabi ya ce ka a sa kabaini. Kaga kafa wanke ta akai, wannan shine malikiya. Kafa wanke ta akai, ba shafar ta ake ba. Don haka wajibi ne sai mutum ya wanke kafa. Waddalku, da cuɗanyawa, yakin da cuɗanyawa sai ka sa hannunka duk inda ka wanke sai hannunka ya kai. Misali yanzu wannan wanda ke zai alwala da shawa, mutum ya yi wanka ya gama ina ciki sai ya ce alwala zai yi, sai bayan wanke hannu ne sai ya yi haka, da misali yanzu wanke hannu ne, in yanzu wanke fuska ta sai ya tara fuska ta yi, sai ko ina ruwa su samu fuska ta yi. In yanzu wanke kafa ta sai ya tara kafa ta yi, ya wanke. In yanzu wannan bai da alwala, ya ba farilla alwala inna malikiya addalku, cuɗanyawa. Don haka dole in za ka wanke fuskarka ba za ka yi haka a shawa ba ta wanke maka fuska, ko ka tsumbula fuskarka ka wanke, sai ka sa hannu duk inda ka sa ruwa, sai ka sa hannu ka wanke, shine waddalku. In hannu za ka wanke ko ga famfo ne ko ga shawa, sai ka sa hannunka, sai ka sa hannu ɗaya, ka sa hannun hagu sai ka wanke hannun dama. In ka zo hannun dama sai ka sa hannun hagu, in ka zo hannun hagu sai ka sa hannun dama sai ka wanke. Wannan farilla ne. Sai me yace? Sai ce wal faru, da gaggautawa. An ina ke kai sauri. Abinda alfaru shine ka wanke gaba ta ƙarshe ta farko bata bushe ba. Don haka ba a bayan ka wanke fuska, kwastoman ka zo sayan manja sai ka ce ka sa mai manja kai ko jiya baka zo ba, ai kaza ku yi hira, fuskar ka ta bushe, ko da ka ce na tsaya alwala, na wanke fuska ga alama duk da ta bushe sai ka wanke hannu, ba a haka nan. Abinda alfaru shine kayi wannan alwala ba a yin ta bayan ana cikin alwala kowane ya bugo ma waya bayan ka wanke hannuwa, sai ka tsaya ku yi ta hira da shi minti 5 kuna fira, duk jikinka ya bushe, in ka tashi ka ci gaba da wankewa baka da alwala. Walfaru, da gaggautawa. Me awal faru? Watan sai in ka wanke wannan ka tabbata gaba ta ƙarshe ta wanku kafin gaba ta bushe. Don haka kaga hannunka ko da cikin ruwa yake, shi ba kaka kidan ya da shi ba, amma fuskarka ita daban take. Don ka wanke fuskarka, ko da kake kaiwa wanke alwala kake wanke kafa, sai ya kasance cewa fuskarka bata bushe ba, fi zamanin mu'tadil, ga lokacin da ba lokacin zafi ba lokacin sanyi ba. Saboda in lokacin zafi ne ana iska zafi yana saurin busassuwa, zai yi ko da kake wanke kafarka haka yanayin yake, kawai da ruwa sun samu bushewa suke yi. Don haka fi zamanin mu'tadil, ga lokaci wanda yake tsaka-tsakan lokaci, ba lokacin zafi ba lokacin sanyi ba. Wa'annan su ne farillan alwala guda 7. Don kai daga yau ka wuce maganar alwala, a ce maka baka san farillan alwala ba, a ce yanzu mutane ana kaza, yanzu ko farillan alwala wani ka tare masallaci, to kai daga yau yanzu ka san farillan alwala guda nawa ne? Guda 7 ne inna malikiya. Na farkon su niyya, na biyu wanke fuska, na uku wanke hannuwa zuwa gwiwa hannu, na 4 shafan kai, na 5 wanke kafa, na 6 cuɗanyawa, na 7 gaggautawa. Da sauri, shikenan ka gama da farillan alwala guda nawa? Guda 7. Sai ce wa sunanuhu, sunnonin alwala, gaslul yadaini ilal kuwaini, wanke hannuwa zuwa ku'i, zuwa wuyan hannu, inda shuru'i, in za a fara alwala. In za a fara alwala, wannan wankewar da ake a wanke hannu, inda a fara wanke hannu sannan a sa ruwa baki, to wannan sunna ne. Kaga na biyu shi kuma wanda za a wanke hannu zuwa nan, wanda bayan an wanke fuska shi farilla ne, ya wuto mu. To amma na farko shi sunna ne. Na biyu wal madmadatu,
da kurkurar baki ka kurkurarwa ga baki da ake sa kurkura shi sunna ne. Wal istinshaqu da shaƙar ruwa, wal istintharu da fyace ruwa shi ma sunna ne. Don haka da muka ambata mu ambaci hudu yanzu, wanke hannuwa zuwa ku'in hannu da kurkurar baki da shaƙar ruwa da fyacewa. Wa raddu mashir ra'asi da dawowa ga shafar kai, ka shafa kai dawowar da za ka yi sunna ne. Tafiya wajibi, dawowa sunna. Wa mashul uznaini da shafa kunne a alwalla shi ma sunna ne. Wa tajdidul ma'i lahuma da sabunta ruwa ga wanke kunne. In ka ji ni wata ina cewa al-udhnani min ar-ra'si, Imam Muhammad ya ruwaito shi ka kyale ni, ba ahlari nake magana ba, yanzu ahlari muke yi. Don haka yanzu ka san sunnonin alwalla da farillanta da inta. In ka ji ina al-udhnani ina min ar-ra'si, wancan karatun nake babu farillai da sunnoni da mustahabbai, kawai na ce maka sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanzu ina son ka faro daga tushe ne, ni ma kafin in san udhnani min ar-ra'si wannan ni fara sani. Ina primary school ne ahlari, na riga na san wannan ahlari na gama, sannan mataki Allah ya kai ni inda ni sa al-udhnani minar ra'asi, su ma za mu zo gare su wata rana. Amma dai yanzu kai ka san shafa kunne sunna ne. Sannan ya ce wa tajdidul ma'i lahuma, sabunta ruwa, watan bayan ka shafa kai ka sa ruwan wasa ruwa ka koma kunne sunna ne. Amma in kaga wani bai yi ba, yana da hadisi da ya ce na udhnani minar ra'asi. Watan wannan karatun da muke bai kai ka musu, bai kai ka gardama ba. In duk abin da ka ji an faɗi nan kaga wani yayi sabani ne, ka tambaye ga ma hadisi ingantacce, an sa hadisi ingantacce kai amfani da shi. Amma dai nan ka san haka karatu yake, kuma haka maza, kuma wanda yayi haka yayi daidai, ba kuskure yayi ba, haka yake, akwai fahimta, akwai dalilai su ma da suka kafa akan haka. Matsalolin fiqhu ba matsaloli ne na faɗa da jayayya. Wat tartibu bainal fara'idi da jerantawa tsakanin farillai. Mun muka ce farillai, kusan mun ce farillai cikin su akwai wanke fuska, akwai wanke hannuwa zuwa gwiwa hannu, akwai shafa kai a wanke kafafu. To ka jera su haka, yanzu sai ka fara wanke fuska sannan ka wanke hannuwa, sai ka fara wanke hannuwa sannan ka shafa kai, sai ka fara shafa kai ka shafa kafa, wannan sunna ne. Don haka in ka zo kawai da bayan ka kurkure baki ka shaka ruwa, mai kun ka wanke fuska sai ka fara wanke hannu, bayan ka gama wanke hannu sai ka dawo ka wanke fuska. To ka bar sunna alwala inda malikiya. In ka ji na faɗi akwai hadisi Abdullah bin Umar inda Abu Dawuda wanda Albani ya inganta cikin Irwaul Galil, wurin ka ji na fatawa da shi, yanzu ba ahlari nake ba yanzu, amma nan ahlari muke karatu. Saboda haka tartibu me yace bainal fara'idi ko, sannan da jerantawa tsakanin farillai, sai ka yi wanke fuska sannan a wanke hannu, sai an wanke hannu sannan a shafa kai, sai an shafa kai sannan a wanke kafafu, wannan ma farilla ne. Sai malam ya ci gaba da haka, wannan ma sunna ne. Don haka sunnoni guda nawa ya gaya muna? Sunnoni alwala guda 8 ne. Kurkurar baki, shaƙar ruwa, fyacewa, mai da shafar kai, shafar kunnuwa, sabunta ruwa ga shafar kunnuwa, jerantawa tsakanin farillai, shaƙar ruwa da fyacewa. Da aka kurar baki, shaƙar ruwa, wanke hannuwa da farko zuwa wuyan hannu, sannan kurar baki, shaƙar ruwa, fyacewa, mai da shafar kai, shafar kunnuwa, sabunta ruwa ga shafar kunnuwa, jerantawa tsakanin farillai. Wannan su ne guda 8 wanda ke sunnonin alwala. Da aka farillan alwala guda 7 ne, sunnonin alwala guda 8 ne. Yanzu ka san farilla ta fi sunna ƙarfi. Farilla ita ce wadda in ka batta babu alwallarka, amma sunna ko ka batta a ciki akwai alwallarka, kamar yadda za mu jiya. Sai malai gaya muna wani hukunci sabo, sai ce muna wa man nasiya fardan min a'dha'ihi, duk wanda ya mance wata farilla cikin gaban alwala. Gaban alwala farilla menene farilla cikin su? Wanke fuska, wanke hannuwa zuwa wuyan hannu, shafa kai, wanke kafa. Duk wanda ya mance, fa in tazakkara bil qurbi, in ya tuna da wuri, fa alahu wa ma ba'dahu, ya wanke shi da abin da abba ya dai. Mutum ne yazo sai da yana shafa kai, sai tuno ashe bai wanke huska ba. To me hukunci ne? Wata ran za ta kama ka, kaga shi daɗin karatu. Ka zo kana alwala ka kawo shafar kai, ce fa ni yayi ma matsala, jarabawa ta yi ma matsala, wani lamarin rayuwa ya yi ma matsala, ka yi mata miskul 21 bata daga ba, kuma ga baka sani ba, an ce a kawo gidanku za a aiko, aji wani alhaji ya ce za a aiko, dukkan hankalinka ya tashi. Don haka ka zo kawai alwala sai da ka kai wankin kai, sai ka tuno ashe ba baka ma wanke fuska ba. To mi za kai?
sai mai Allah ya ce ganin ka tafi. Kana wankin kafafu sai ka tuno ashe baka wanke hannuwa zuwa gwiwa hannu ba, to sai ka dawo ka wanke hannuwa sai ka shafa kai sai ka koma ka wanke kafafu. Sai mala ce wa in qala in yayi nisa ya dade fa'alahu wahdahu ka aikata shi kadai. Sai da ka tashi zuwa masallaci kana tunanin zuci sai tunanin zuciyar sako ka sai ka ji daddabri a fuskar ka, ashe dazu da ka sha zobo ya taba suka ce ashe wallahi baka ma wanke fuskar ba, don inda ka wanke fuska da sobin nan ya tafi, to sai ka wanke fuskar ita ɗaya da niyyar alwala. In ka wanke shi kenan yanzu gabanka sun bushe ba sai ka dawo da nan ba. Haka mun san inda wuri in kuma ya dade ga yadda za a yi. Karatun bai yawa ba wai ɗaya bai mu kai ƙarshen manjan. Wa in qala fa'alahu wahdahu in yayi tsawo a wanke shi kadai wa adama salla qablahu kuma ya maimaita abin da ya sallata kafin shi wa salla qablahu kafin wanke fuskan ke kafin wanke wannan gaban kenan. Don haka dazu da azhar ko da ka je kai sallah baka wanke fuskar ka ba a shi da ka zo da la'asar ka ce kana da alwala sai ka ce amma fa dazu da ni alwala da azhar ashe ban wanke fuskata ba, to yanzu fuskar kadai zaka wankewa inda kana da alwala, amma sai ka maimaita sallar azhar saboda ka yi ta wata gaba da afarilla baka wanke ba, haka sallar azhar sai ka maimaita. Wa in taraka sunnatan amma in sunna ce kan mance fa'alaha wala yu'idu salat sai ya aikata ta baya maimaita sallah. Ko da ka zo ka bayan ka gama sallar azhar ka dawo sai ka tuna ashe dazo kai wala baka kukure bakinka ba, ka mance dama haurin ka ciwo sai kan manta kawai baka samu bakinka ruwa ba, ko wani abu ne an ka samu sai ka tuna an ce maka in ka zo alwala ka cire shi. Bayan ka je ka gama alwala ka dawo sallah kana ta gaya sai ka ji shi ka ce ashe ban cire shi ba, inda na zo da na cire shi, haka ashe ban kukure baki ba, sai ce to ɗauko ruwa da niyyar alwala kukure baki shikenan sallah ta yi. Inda wanke fuska ne kan mance zaka wanke fuska ka maimaita sallah, inda wanke hannu ne zaka wanke hannu ka maimaita sallah, inda shafar kai ne zaka yi ka maimaita sallah, inda wankin kafa ne zaka yi ka maimaita sallah. To amma kun da kukure baki ne kana hitowa sai ka tuna kasa zaiti da ake sa cikin hanci da kaɗaɗin nan, sai da ka gama sallah ko da ka zo ka diba madibi sai ka ga kaɗakka ka ci ashe babba shaƙar ruwa ba ɗazu, subhanallah sai ka cire sai ka shaƙar ruwa ka shanta shi ke da sallar ka ta yi ba sai ka maimaita ba. Tayyib wa man nasiya lum'atan wala yu'idu salata baya maimaita salata. Wa man nasiya lum'atan karatun nan ya bai yawa ba ga masu fara daga tushe. Tayyib wa man nasiya lum'atan duk wanda ya bar lum'a gasalaha wahdaha ya wanke ta ita dai bi niyyatin da niyya. Ni lum'a wani waje cikin inda aka alwala sai kasance ruwa ba su shafe shi ba, kayi alwallar gaba daya amma fuskar ka bar wani tambo, ka bar wani wanda aka aza hannu, ka bar wani girman kwabo a hannunka a kafarka inda ruwa bai same shi ba, to sai ka wanke shi da niyyar alwala. Annabi sassa ya taba haka, ko da hito wanka akwai inda bai samu jiki ruwa ba ya tatso ruwan kan ya wanke wurin. Wa in salla qabla zalika in yayi sallah kafin haka a ada ya mai da ita sallah. Ko da kace kai alwala dazu ka wanke fuskar ka ashe nan bai samu ruwa ba, ashe kafarka akwai inda bai samu ruwa ba, ashe hannunka akwai inda bai samu ruwa ba, to sai ka wanke wurin kadai zaka wankewa da niyyar alwala. In kai sallah azhar ne ka gane in ka wanke sai ka sake sallah. Yace wa man tadhakkara al-mabmadata wanda ya tuna kurkurar baki wal istinshaqa da shakar ruwa ba'da an shara'a fil wajhi bayan ya fara wankin fuska, ko da mutum yazo ya wanke hannuwa ne yana wanke hannuwa me ya kamata yi ya kurkure baki ya shakar ruwa, sai ya mance sai da ya fara wankin fuska sai tuno ban kurkure baki ban shakar ruwa ba ya zai yi fala yarji'u ilaihima baya dawowa ya ce bai in kurkure baki in shakar ruwa hatta yutimma wudu'ahu sai ya cika alwallatai. Don haka ko da ka fara wankin huska sai ka tuna ba kurkure baki da shakar ruwa ba shikenan an wuce nan, sai ka ci gaba ka wanke fuska ka wanke hannuwa ka shafa kai ka da kalkwale kunne ka wanke kafa. Kana gama wankin kafa sai ka ɗebi ruwa kurkure baki ka ɗebi ruwa ka shakar ruwa ka ɗebi ka shakar ruwa. Kaga yanzu ka san wannan hukunci. Wa fadailuhu mustahabban alwalla mutsana cewa tambaya shakatu yayi to yayi kyau kamar da muka faɗi wannan karatun na masu bibiya ne a Facebook da kuma a Facebook da yanzu tunda bamu je Instagram ba, don haka wasu cikin comment sun comment karatun yayi yawa, don haka bai mu tsaya sai mu tashi wa fadailuhu mustahabban alwalla.
bayan maimaita karatu yanzu da sauri, muna da sauran minti kamar 15 ko muna da sauran kamar minti 15-17. Bayan fassara duk yanzu zan dawo in kuma maimaitawa tunda karatun masu farawa daga tushe ne. Malace faslun fi taharati, wannan fasali zai muna bayani game da tsarki. At-taharatu qismani, tsarki ya kasu kashe biyu. Taharatu hadathin, dahara hadathi, wa taharatu khabathin da dahara khabathi. Watan dahara tahara wata shafi alwala da tsarki da kuma wata shafi wurin sallah da tufafi da kuma jiki. Wala yasihu aljami'u illa bil ma'i, dukkanin wayannan tsarkin guda biyu ba su inganta ai sai da ruwa. Wanda yayi da Pepsi Cola babu, wanda yayi da zobo rodo babu, wanda yayi da wani abu da ba ruwa ba babu. Yace wannan ruwan kuma at-tahiril mutahhiri, ruwan mai tsarki shi kai ne kuma mai tsarkakewa. Wani iri ne ruwa ne ake ce mai tsarki mai tsarkakewa. Huwa alladhi lam yataghayyar launuhu, shine wanda launin ruwan bai canza ba, ko ya zan kalar ruwa colorless, ba su da kala. In ka diba bai canza ba. Au ta'amuhu, ko ɗanɗanon shi, kowa ya san ruwa tasteless, ba su da test, ba su da ɗanɗano, don haka ya kasance wannan ɗanɗanon na ruwa ne. Au ra'ihatuhu, ko ƙanshin ruwan ko warin ruwan. Bima yufariquhu galiban, da abin da yake rabuwa da ruwan ga galibi. Ruwa ɗayan ukun bai canza ba, launin su bai canza ba, ɗanɗanon su bai canza ba, warin su bai canza ba, ya canza da abin daga galibi bai da alaka da ruwan. Shine mai kazzaiti, kamar mai, wasamni da mai na dabbobi, ko mai waddasami da romuwa, amma na ce muku kitse ne, kamar ne muku yi low fat full fat na yogurt yanzu. Kullihi dukkani ne, walwadahi da kuma kazanta ta dabbobi, abin da ya shafi kashin dabbobi mai tsarki ne shi, amma dai kuma in ya shiga cikin ruwa ya bata su, kamar gashin dabbobi, kamar wani abu da ya kama da haka. Wasu sabuni ko sabulu mai tsarki ne, ya taba kama najasa bane, amma ya shiga cikin ruwa baya yi. Walwasakhi, ko kuma kazanta, wa nahwihi da abin da ya kama da shi. Sai mala ce wala ba asa bit turabi, amma babu laifi idan ƙasa ce ta ɓata ruwan. Wal hama'i, ko kuma ƙasar kanwa, an ɗebe ruwan an ɗanɗana sai aka ji kanwa, saboda inda aka gino su kanwa garai. Wasabhati, ko gishiri, ƙasar gishiri gare ta, ko da aka ɗebe ruwan sai aka ji gishiri. Wal ajuri, ko jar ƙasa, ko da aka ɗebe ruwan sai aka jar ƙasa ne, yanzu kuma ido ya nuna maka ga sun canza, babu matsala saboda nau'in ƙasa ne, ana ruwa haka. Wani huhi, ko abin da ya kama da shi. Ya gama da wannan. Sai ce faslun, yanzu ya gama da ruwa. Yanzu an tambaye ka ruwa, za ka yi bayani. In yanzu kake joinin ɗin mu, in ka faro daga farko wannan duk mun yi dogon bayani ɗazu. Faslun, fasali, idza ta'ayyanatin najasatu, idan aka ga wurin najasa ta ayyana, aka gane ta, gusila mahalluha, a wanke inda take. Fitsari ko kashi ko jini ya sami tufafin ka, to a wanke nan kawai. Yace wa inil tabasat, idan ta watsu ko ina, gusila thawbu kulluhu, a wanke tufafi dukkanin shi. Cikin labarin da malaman mu ka bamu na zauri a da, cewa wani alkali ya yi hukunci da wannan, kuma hukunci mai kyawu. An kawo mai mutane da yawa, an ce sun kashe mutum ɗaya, amma cikin su ba a san wanda ya kashe ba, kamar irin mutum da kowa ya buga kawai a buga, irin ya kama ɓarawon ne da ake mai. To sai kasance shi ba ɓarawon ba ne, kawai mutane ne suka taho, kowa da adda ko da sanda ko da bulala ko da hannu, ta kowa ya buga, wannan ya bugi nan, wannan ya bugi nan, sai ya mutu. Su 10 ne, ba san wanda ya kashe shi ba. Aka kawo alƙalin, sai alƙalin ya ce a kashe su duka. Yadda ake gaya muna, mutanen da karatun su bai yawa ba, amma albarkar karatun ta yi yawa. Me dalilin ka sai kawo wannan? Yace mai ahlar ya ce idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa aka ga wurin ta, gusila muhalluha, a wanke inda take. Haka inda mutum ɗaya ne da zan ce a kashe shi, yace wa inil tabasat, in sai ta watsu, gusila thawbu kulluhu, duk a wanke tufafin kawai. Da haka yanzu abin ya watsu kawai, ba a san kowa, duk a kashe kowa kawai, duk wanda ya sa hannu cikin kawai ta watsu ne kawai, don kowa ta kai gare shi. Wannan yayi tika, wannan yayi kulli, wannan ya buge, wannan ya sa elbow. Zaka dukkan su abin nan. Tayyib. Sai ya ce wa man shakka, gusila thawbu kulluhu yake. Wa man shakka fi isabatin najasati, wanda ya shakka shin najasa ta samu tuwayi ne ko bata samu ba, na baha yayyafe. Yana da tabbas din cewa tuwafi ne lafiya lau suke, amma yana shakku yaron ne ya yi musu fitsari don yawa carpet din nan. Fitsarin nan da aka wuce da shi a zo asibiti ne, ya shafi shimfiɗan nan ko bai shafawa ba, baka sani ba, to sai ka yi yayyafi. Kana shakka, to sai ka yi yayyafi.
wa ina asabahu shay'un shakka fi najasatihi idan wani abu ya same ka yanzu na dazu baka ga ya samu bane yanzu kuma ya same ka amma kana shakka najasa ne ko ba najasa bane an watso ma ruwa da ka bi wancan gidan kana biwa ta bayan ginin ruwa sai aka watso maka wasu ruwa wannan ruwa ne ko fitsari ne kana baka da tabbas ga ka tabba abu ya ga ka jike amma baka san komai bane to babu komai kai ka je kai sallar ka ba sai ka wanke komai ba fala nadaha alaihi babu yayyafi gare shi sai ce wa man tazakkara najasata wa huwa fi salati duk wanda ya tuna najasa yana cikin sallah najasa ina shiri a Garkuwa FM shirin da ake na fatawai addinin musulunci wanda ce na wayi gari da najasa mutane da yawa basu bambance me najasa ba me janaba shine ka tashi kai mafalki wani ya sadu da mata tai kai masturbation kai wani abu mani ya fito ma shace ma janaba najasa kuma shine fitsari ya same ka ko jini ya same ka ko kashi ya same ka ko maziyi ya same ka ko inda malikiya mani ya same ka wannan su aka ce ma najasa ta same ka haka mu kiyaye wannan mamaci akwai mamaci janaba akwai najasa janaba shine abu ne wanda ke samun ka ta kayan mafalki bani ya fito ma kayi jima'i da matarka kayi kafin da mani ta wata hanya sai ce wannan yana da janaba jikin shi lafiya lau ko ya taɓe ka lafiya lau ba najasa bane amma sai yayi wanka yayi sallah ita kuma najasa shine fitsari shine bayan gari shine jini na haida ko inda malikiya dukkanin jini shine misunan shi daya shine mazi shine mani inda malikiya da inda hanafiya duk sun same ka wannan su ce mana najasa to shi yanzu na magana wanda najasa ta sama wanda jini ya sama ko fitsari ko bayan gari ya same ka sai ya ce wa man tazakkara najasata wanda ya tuna najasa wa huwa fi salati yana cikin sallah kafa a yanke sallah tai illa an ya khafa khuruj alwaqti sai ya ji tsoron fitar lokaci dama ba farkon lokaci suka fara sallah ba ya san in yace sai ya je ya wanke fitsari nan da aga wando ne lokacin sallah zai fita kawai ma ya halar yace ci gaba da sallah tai illa an ya khafa khuruj alwaqti wa man salla biha nasiyan duk wanda ya sallah da najasa ya manta wa tadhakkara ba'da salami ya tuna bayan ya sallame a'ada fil waqti ya mai da sallah cikin lokaci wata in mun fassara wannan mun yi dogon bayani da azu sai da ya sallame sai tuna wando ne yana da fitsari wando ne yana da jini wando ne yana da kashi wando ne yana da maziyi to in akwai lokacin sallah bai fita ba ya wanke wurin ya koma yayi sallah in kuma lokacin ya fita kawai shikenan sallar ta yi faslun fasali fara'idul wudu'i sab'un farilan alwalla guda bakwai ne na farko anniyatu niyya wa ghaslul wajhi da wanke fuska wa ghaslul yadaini ila almirfaqaini da wanke hannuwa zuwa gwiwa hannu mun yi magana da azume fadi wa maswar ra'si da shafan kai wa ghaslul rijlaini da wanke kafafu